alamomi 7 da ke nuna cewa mutuwa tana gab da kai amma kana rayuwa kamar zaka dawwama. Ka wuce baka kalli wannan bidiyon har ƙarshe ba, shine exactly abin da shedan zai sanya ka kai, saboda ya san idan ka kalla har ƙarshe zaka amfana kuma zaka tuba. Idan hakan ta faru shine da asara. Ka tuna annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ka haskaka fuskar mutumin da ya ji saƙonmu sannan ya isar wasu, saboda haka kai share din wannan bidiyon. Na ɗaya, zunubanka sun zama kamar ruwa, kana yi ba tare da tsoro ko kunya ba, kana kallon haram, kana yi wa Allah tawaye, zuciyarka kuma ba ta motsawa. Yaushe ne karon ƙarshe da ka ji nauyin zunubinka? Idan zunubi ya daina damunka, to zuciyarka na mutuwa kafin gangar jikinka. Allah ya ce balle waɗanda zukatansu suka kaure da mugunta. Na biyu, kana ƙara halartar jana'iza fiye da biki, kuma ba ka canzawa. Abokanka, 'yan uwanka, maƙotanka suna tafiya ɗaya bayan ɗaya, kana cewa inna lillahi, amma baka cewa na shirya. Ka sani mutuwa ba ta kira sai ta iso. Duk mai rai mai ɗanɗanon mutuwa ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Na uku, kowace rana tana farawa ba tare da kayan niyyar gyara ba. Ka farka lafiya amma baka farka da tuba ba. Ka ce zan daina amma sai ka sake. Wata rana zaka farka amma ba za ka samu damar gyara ba. Allah ya ce ku tuba zuwa ga ubangijinku kafin azaba mai tsanani ta zo muku. Na hudu, jikinka yana lalacewa amma zuciyarka bata farka ba. Ka fara jin rauni, kasala, ciwo, amma maimakon ka farka kana barin zuciyarka ta yi bacci. Wannan gajiya watakila kira ne daga Allah, ka dawo gare ni kafin a ɗauke ka. Allah yana cewa muna ɗanɗana musu azaba mai sauƙi da mai tsanani kafin su dawo a gare mu, ko kuma wala Allah sa dawo a gare mu. Na biyar, Ƙur'ani da wa'azi sun daina motsa ka. Ka saurari kalmar Allah kamar waƙa, bata taɓa zuciyarka ba. Idan Ƙur'ani bai sa ka hawaye ba, to me zai sa ka? Ka tambayi kanka, shin ruhina yana da rai? Allah yana cewa kada su zama kamar waɗanda aka ba su littafi kafin su. Na shida, kana binne mutane amma kana rayuwa kamar ba za ka mutu ba. Ka riga ka rufe idanuwan mamaci, ka ji ƙanshin ƙasa, ka ɗaura likafani, amma har yanzu kana kallon duniyar kamar kai za ka yi rantsuwa da ita har abada. Wane ne ya baka tabbacin za ka kwana yau? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku tuna da mutuwa mai karya sha'awa. Na 7 kuma na ƙarshe, kada ka manta kai share. An riga an tunatar da kai amma kai kana ta goge wa'azi, ka goge bidiyo, ka ce zan kalla daga baya, amma me yasa ba za ka tsaya ka saurara ba yanzu? Idan wannan saƙon ba zai motsa ka ba, to me zai motsa ka? Duk wanda Allah bai bawa haske ba, to wannan bayan da za a yi ya samu haske. Kana so ka koma ga Allah kafin lokaci ya ƙure? Ka mana komenda. Amin summa amin.